Everton ta dauki aron dan wasa wato Arnold Danjuma daga kungiyar kwallon kafa ta Villarreal. Sannan kuma za ku ce Alex Telles ya koma Al Nassr ta kasar Saudiya. Dan kwallon tawagar Brazil mai tsaron baya wato Alex Telles ya koma taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Al Nassr daga Manchester United. Telles mai shekaru 30 zai taka leda ne tare da tsohon dan wasan United din wato Cristiano Ronaldo wanda ya koma buga gasar kasar Saudiya ta Saudi Pro League a watan Janairu. Kungiyoyin biyu ba su fayyace kuɗin cinikin dan wasan na Brazil ba. Telles ya buga Manchester United wasa 50 tun bayan ta dauko shi da kungiyar kwallon kafa ta Porto akan kuɗi fan miliyan 13.6 a shekarar 2020 wanda ya wasannin aro a Sevilla a kakar da ta wuce. A bayan dai babbar gasar ta ta kasar Saudiya ta dauki fitattun 'yan wasa ciki har da Karim Benzema wanda kwantaragin sa ya kare a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Telles shine na baya-bayan nan daga Premier League da ya koma kungiyar kwallon kafa ta Saudi Pro League bayan su N'Golo Kante da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da kuma Roberto Firmino da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Telles wanda yawa Brazil wasa 12 da kuma wasa guda kafin kofin duniya a Qatar na shekarar 2022 yayin da ya buga gurbin lamba 3 tare da Luke Shaw a Old Trafford. Dan wasan tawagar New Zealand ya amince da kunshin yarjejeniyar bugawa Everton wasa a watan Janairu, amma sai ya koma Tottenham bayan da aka latin kammala cinikinsa. Mai shekaru 20 ya buga Tottenham karawa guda 6, daga baya kuma ya koma Spaniya da taka leda a babbar kungiyar kwallon kafa ta Villarreal. Danjuma ya koma Tottenham ne dai a watan Janairu bayan da ba tabbas kan mai horas da kungiyar kan halin da ta fada. Everton ta kori Frank Lampard ne daga aiki a ranar 23 ga watan Janairu, sannan kuma ta hada Sindich mako ɗaya tsakani. Saura kwana ɗaya a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan kwallon kafa a Turai a lokacin. Danjuma shi ne na biyu da dace ɗauka a bana bayan Ashley Young. Danjuma ya buga wa tawagar New Zealand karawa 6, yana daga cikin 'yan wasan lokacin da suka buga wasa da Liverpool wanda Liverpool ɗin ta ci Villarreal a ƙarshen shekarar 2021 zuwa shekarar 2022 a Champions League, wanda dai kungiya ta uku da zai buga tambola a ƙasar Ingila bayan Bournemouth da ya wasa a shekarar 2019, daga nan kuma ya koma yin wasa a La Liga a shekarar 2021. Everton za ta fara buga wasan farko a kakar Premier League da bana a gida da Fulham a ranar Asabar 12 ga watan Agusta.